To yanzu misali ta yaya za mu yi amfani da shi a cikin posting ɗinmu na Instagram domin mu samu likes da yawa. To hanyar da zamu bi shine ga dukkan lahi barakatuhu yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani mun dauko bidiyo tun daga na farko mun nuna muku hanyar da mutum zai zama posting din sa yana zagayawa ko ina a fadin duniya kenan. Misali akwai tags da zaka dinga amfani da su ta yanda zai zama cewa ka yi posting zaka dinga samun likes da yawa, sannan kuma zaka dinga samun wato ainihin comment da dai sauransu. Ok, to jiya mun kawo abin da ya shafi, to yau mun zo a bangaren Instagram za mu kawo muku abubuwa da suka shafi bangaren Instagram, na haka ku kasance da mu har karshen bidiyon. To amma kafin mu fara bidiyon, idan baka yi mana subscribe a cikin channel din ba, ka daure ka danna alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta kararrawa. Ta haka ne zaka dinga samun dukkanin wasu bidiyo da muke dorawa. Ok, sannan kada ka manta kai sharing din bidiyon, sannan kai like. Ta haka ne bidiyon zai zama na cewa ya yadu a inda ake bukata a cikin YouTube. Ok, to kai tsaye mu fara bidiyon. Kansa link din wannan page da zai kawo mana, bude mana kamar haka, domin in sauƙaƙa muku ba tare da ka je ka sha wahala ba. Zan sama link din da ta yanda da zarar ka taba zai kawo ka zuwa wannan fuskar. Kamar da kuka sani, ta hanyar da ake samun like da yawa a Instagram akwai hanyoyi da ake bi daban-daban. Na farko akan iya amfani da application, na biyu kuma akan iya amfani da tags. To za ka ga mu kuma yawanci ba mu san wani irin tags ne yake trending a faɗin duniya ba, don sakamakon yanki daban akwai abubuwa da suka fita shi a daidai wannan lokacin. To ta hanyar amfani da su a matsayin hashtag, hakan shine zai baka dama ka zama duk posting din da zaka yi zaka ga an same shi, ko kuma in ce an ma like nan ba da dadewa ba. To dalilin da yasa na kawo muku wannan shine zai taimaka muku kwarai da gaske, ta yanda ba sai ka sha wahala ba, sai dai kawai kai copy dinsa ka je kai pasting a daidai ta yanda ake amfani da shi a cikin posting a Instagram. Ok, to kamar yadda kuke gani gashi nan wajen da aka sa mana, wajen da aka sanya best likes hashtags, wajen da gashi nan kuma an sa grow your Instagram using the most popular likes hashtag. Abin da suke nufi shine ka yi amfani da wannan popular hashtag wanda suka fi sanuwa ta hanyar daga Instagram ɗanka. Misali ta hanyar amfani da shi, hakan zai baka dama wajen idan ka yi posting za ka ga posting ɗinka yana samun likes da yawa ta hanyar amfani da shi. Ok, to daga nan idan muka duba gashi na farko, sannan na biyu second most like Instagram hashtag are used with likes, sannan na uku akwai wato ainihin top 10 likes hashtag, gashi nan sune za a gansu kamar haka, gashi nan a jere. Sannan idan muka je daga ƙasa, dukkanin su dai zaka dinga samun su da yawa. Gashi nan an sa pro hash data for likes, dukkanin su dai gashi nan da yawa. To yanzu misali ta yaya zamu yi amfani da shi a cikin posting din mu na Instagram domin mu samu likes da yawa. To hanyar da zamu bi shine ga dukkanin su, idan ka zo kaga an yi bayani a kansa, za ka ga a farko an sa ma alama ta wato ainihin like, alama ta kwafi kenan kamar haka da kuke gani. To yanzu misali idan muka kasa za mu so mu yi amfani da wannan hashtag ɗin kamar haka. Misali idan muka zo nan wajen kamar haka, ina zuwa, idan muka zo daga nan za mu ga gashi an sa mana popular hashtag. Misali sai mu zo, idan muna so mu yi amfani da su domin mu samu like da yawa a Instagram, sai mu zo mu copy ɗinsu kamar haka. Ga wata alama ta copy a daidai nan wajen, muna taɓa ta kamar haka zai nuna mana cewa gashi an yi copy ɗinsa. To sai mu minimize kamar haka, sai mu je mu nemo inda Instagram din mu take, misali kamar haka, sai mu shiga domin mu ga yanda za mu yi aiki da su wannan hashtag din. Ok, da zarar Instagram din mu ta yi wato ainihin ta bude mana, misali sai mu je mu dauko foton da muke so mu yi posting dinsa, wanda daga nan ne za mu yi amfani da shi sai mu sanya wato ainihin wannan abun din. Da farko zan je kan page na kamar haka, sai na posting din abun da nake so na posting din domin mu ga aikin shi kansa wannan abun din. Ya hau. To tun daga nan idan misali idan kai wannan posting din dan karamin lokaci, idan ka koma ka shiga zaka ga ka samu like ta hanyar amfani da shi waɗannan hashtag din, wanda shi zai baka dama posting ɗinka ya dinga zagayawa gurare da yawa daban-daban ta hanyar amfani da shi. Sannan kuma akwai lokutan da ake buƙatar mutum zai iya lura da lokacin da ya san mutane sun fi hawa online. To wannan ma yana bada dama wajen ka zama sananne a bangaren social media, ta yadda da zarar ka yi posting za a yi like, sannan a yi comment da sauransu. To haka wannan shine hanya da zai baka dama ka samu like ta hanyar amfani da shi wannan hashtag din da na kawo muku ta daidai wannan lokaci. A nan na kawo ƙarshen bidiyon, sannan nan gaba insha Allah za mu kawo muku bangaren da ya shafi YouTube, shi ma za mu yi amfani da su domin
ta yadda zaka dinga samun mabiya da yawa a cikin channel ɗinka ta YouTube kenan. Da haka ku kasance da mu a cikin channel ɗin. Idan bidiyon ya burge ku kada ku manta ku yi like, sannan ku yi sharing, sannan ku yi wato ainihin subscribe a cikin channel ɗin. Okay, ina matukar godiya, mu kasance da ku a bidiyo na gaba.